Kamar yadda kuke gani, mutuwa ba ta da tabbas, mutuwa kuma ba ta da lokaci, sannan kuma ba ta da rana, ba a tsaye mata da wani lokaci da aka ce wannan lokaci ne wanda mutuwa za ta iya zuwa ta riske ka ba. Kamar yadda kuke gani, Aisha Najamu ta mutu, sannan kuma ta yi rashin lafiya sosai, wanda rashin lafiyar shi ne ya zamto ajalinta. Sannan mutane suna cewa wannan cutar ce mai shanye ɓarin jiki, ita ce nan ta kama ta. Sannan kuma ku biyo mu, za mu ɗora muku faifan bidiyon maganar da ta yi na ƙarshe, sannan kuma da abubuwan da ta yi kafin ta mutu, sannan kuma da rashin lafiyar lokacin da ta yi rashin lafiyar shi ma za mu ɗora muku. Kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya kai rahama kabarinta, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Tabbas akwai maganganu da ta yi kafin ajali ya cin mata, waɗanda maganganu ne masu matuƙar amfani, waɗanda za mu sakar muku su domin ya zama izina ga mu al'umma. Sannan kuma wannan mutuwa ma ta zama mana izina, sannan Allah ya sa mu ma mu samu kyakkyawan ƙarshe, sannan ya sa mu cika da imani, sannan Allah ya kai rahama kabarinta, Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata.